mutane ke yaɗawa ai an halitta mana cin abincinsu. Da aka halitta maka cin abincinsu ba ma kowane abinci aka halitta mu. An halitta maka cin abincinsu da ya cika dokokin shari'a. Kana da tabbas in yankan da suka yi sun yanka da sunan Allah. To kana da tabbas ɗin sun kira Yesu almasihu ne ko sun kira wani daga ciki, kana da tabbas ɗin wannan? A ban da tabbas. To da amma ya yi muka ila malayu ka bar abin da kake shakka baka da tabbas zuwa ga abin da kake da tabbas a kai. Innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat. Wannan yana daga cikin shubha. Kenan in baka da tabbas din ambata sunan Allah aka yi a wajen yankawa wallahi kada. Na farko, na biyu bayanan da ba kuma lokacin abincin da yake haramu giya ko naman kare ko naman alade, wanda mafi yawan bikin su bai yahuta daga wannan giya ko naman kare ko naman alade. Wani ta yake aitin da an halitta maka abincin su, kenan kai za ka tsaya a matsayin su, duk abin da suke ci kai ma za ka iya ci. Ka ga wasu suna zuwa suna shaye-shaye giya da wani waye a daren sallar tasu ko kuma a ranar sallar tasu. Wallahi za ka ga abin kunya, ka je bakin coci ka tsaya ka ajiye, za a ga wasu wanda ka sani musulmai Muhammadu Ali Abubakar, daga suna shiga wai gayyatar sa aka yi.